Gwamnatin ƙasar Iran ta gina tsarin sojanta, tsari ne mai matuƙar gaske wanda ba zai iya wargazuwa ba ko da makamin bom ko kuma da kisan ɗauki ɗaya ko ma dai ita kanta gwamnatin ƙasar. Cikin wannan bidiyo za mu yi bayani ta yaya ƙasar Iran ta juri wannan rikicin yaƙi da aka jima ana fafatawa sakamakon ƙarfin sojinta. Shekarar 2003, lokacin da gwamnatin Saddam Hussein da manyan sojojin ƙasar Iraq suka wargaje a iya kwana 11 kaɗai, manyan janaral ɗin sojan ƙasar Iran suna kallo a bainar idonsu. Hakan ya sanya suka koyi babban darasi wanda suka gane idan aka kashe babban soja na gwamnatin ƙasa, lallai komi ya wargaje. Hakan ya sanya a shekarar 2005 babban janaral ɗin IRGC General Muhammad Jafari ya gina tsarin soja mai ƙarfin gaske wanda aka kira da Mosaic Doctrine. Tsari ne da suka ba wa matuƙar dabaran cewa a rarraba tsarin soja a ɓangare guda 31 kuma kowane ɓangare a bashi ƙarfin ikon faɗa shi kaɗai. Wanda hakan yake nuna dukkan tsari na umarni guda 31 nan kowanne yana da tsarin faɗansa shi kaɗai, tsarin makamansa da kuma tsarin sirrin tattara bayanan sirrinsa da kuma tsarin bada umarnin kai farmaki. Umarnin fara faɗa kawai na faruwa ne a daidai lokacin da can sama aka ji shiru babu wani umarni, wanda hakan yake nufin idan har ana faɗa a wancan ɓangare babu wani umarni da za a samu daga sama na dakatarwa ko daga supreme leader ko kuma babban kwamandan soji. Wannan shine sirrin tsarin kuma shine tsari da ake kira da design ba flow ba. Ranar 28 ga watan Fabrairu, Isra'ila da Amurka suka kaddamar da hari akan fadan mulkin gwamnatin ƙasar Iran kuma suka kashe babban jagoran gwamnatin ƙasar. Sun ci gaba da kai dubban farmaki akan ƙasar wanda hakan ya lalata hanyoyin sadarwar bada umarni. Dai kuma dukkan wannan bangarori guda 31 sun ci gaba da kai farmaki domin ka'idar ita ce idan babu wanda ya dakatar da ku ci gaba da kai farmaki kawai. Wannan shine ɗan lami, shin kana ga za a iya nasara akan wannan tsarin kuwa? Ko yaya kake gani? Ka gaya mana naka ra'ayi a comment section. Madubin gobe, kallon jiya don gyaran gobe.